Wannan shine wanda zan yi amfani da yau wajen hada wannan sinadarin goge datti da zamu yau. Da farko za a ajiye shi ya bushe kafin a yi amfani da shi. Inda za ku gane ya bushe kuma shine in kuka ɗauka kuka dan matsa za ku ga ya dagargaje, ba kamar yadda kwai yake da zarar an fasa ba. Don za ku ga yana dan rikewa saboda wannan bawon da yake ciki bai riga da ya bushe ba. To bayan mun riga mun shanya kwanmu ya bushe, sai mu iba adadin abin da za mu yi amfani da, sai mu zuba a cikin turmi sai mu daka. To wannan shine adadin da zan yi amfani da yanzu, domin dan kaɗan nake so na nuna muku saboda na koya muku. Dan ni na riga da na haɗa na kuma na haɗa shi da yawa wanda zai ishe ni kwana 2. Bayan mun riga mun zuba yanzu sai mu daka. Idan ana so za a iya amfani da turmi wajen dakawa, amma idan za a da turmi sai a nemi turmin karfe. Idan kuma ana da hali sai a yi amfani da mila, irin ɗan ƙaramin injin nika nan da yake zuwa a cikin blender, sai a yi amfani da shi wajen nikawa, domin shi ne da zara kin sa za ki ga nan da nan yayi laushi kuma baya ɓata lokaci. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan ne zai ba ku damar samun sababbin videos dina da zaran na ɗora su, domin ina ɗora videos yanzu akai-akai na wanda ya shafi harkar gyaran jiki da sana'o'in hannu da kuma dabarun ayyuka da muke da su a cikin gidajenmu. Yanzu gashi na daka, ko da dai bai riga da ya laushi ba. Idan kuka ganshi za ku ga yayi fitso-fitso. Ana so ya gaskiya ya laushi sosai, saboda haka zan ci gaba da dakawa har na sami iya garin da nake so. In ya so sai na tankaɗe na fidda iya wanda nake da bukata. Har kuma sa idan kun ji daɗin bidiyon nan kuma in kun amfana da shi, ku danna like, domin haka yana ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos din a nan gaba. Da yanzu gashi na samu iya wanda zan yi amfani da, saboda haka zan samu rariya irin na rariya laushi, sai na ainihin tankaɗe garin. Masu sha'awar shiga group ɗinmu na Facebook suna iya min magana, ko kuma kuna iya shiga Facebook ku yi search din Rahhaj D.I.Y gyaran jiki da sana'o'in hannu, domin kuma ku samu damar shiga group ɗinmu inda muke koyar da wasu abubuwan da dama da suka shafi gyaran jiki da kuma sana'o'in hannu a can. Na gama tankaɗewa, wannan shine adadin da zan yi amfani da. Yanzu zan auna don na san nawa ne iya adadin da zan yi amfani da, don na san iya yawan sauran sinadarin da zan zuba wajen haɗawa. Wannan ya bani misalin cokali 3. In aka hada gaba ɗaya zai yi misalin cokali 3 na roba cikakku. To yanzu abin da zan yi sai na zuba garin baking soda cokali guda.
Baking soda sinadari ne da ake amfani da shi sosai wajen ƙara hasken abu. A baya na bidiyo da dama a kansa, a nan gaba ma insha Allah zan ci gaba da kawo muku. Bayan mun sa baking soda sai kuma mu sa toka cokali guda. Toka da kuka sani irin tokar da yake ragowa bayan an yi amfani da ice ko gawayi, akan samu toka wanda yake ragowa, to za a yi amfani da tokar shi ma cokali guda, sannan sai a hada sai a juya gaba daya. Toka shi ma sinadari ne da yake da amfani sosai, domin a zamani ne ya kawo canji wanda yanzu muka riga da muka yadda shi, amma al'adunmu na gargajiya kun san cewa ana amfani da toka, amma ku sani ba, to yanzu kun san cewa ana amfani da toka wajen gyaran guri, kamar ana haɗa sabulai da shi, ana wanke su ban ɗaki, yana ƙara hasken abu, ana kuma haɗa abubuwa da dama da toka wajen gyaran jiki. To yanzu kuma zan nuna muku zahiri yadda za ku yi amfani da ainihin wannan, domin za ku ga bambancin amfani da ainihin sinadarin wanki na ruwa wanda ba zan faɗi sunan shi ba, sannan kuma da kuma ainihin wannan ainihin gari da muke amfani da yanzu. Ga yanda yake, gashi kuma yanzu inda na sa ainihin ruwa da sinadarin wankewa, kun ga na sa yana nan bai fita ba. To yanzu bari in zuba ainihin wannan garin na musamman, ku ga yanda zai. Gashi kun ga hannu ma nake sawa, nake amfani da wajen gogiya, ban ma riga da na sa soso ba kenan, hannu kawai nake sawa. Kun ga yanda yake fitar da shi. To yanzu gashi bayan na dirje, kun ga na sa ainihin tsumma na goge, ga kuma yanda gurin yayi dals, yayi haske. To bayan nan ma zan sake nuna muku wani guri wanda ya dan fi nan datti, don ku gane bambancin sosai abinda nake nuna. To gashi nan wurin nan kun ga yanda yake a yanzu, gashi irin wurin nan ne da ya datti, har da irin siminti nan da ake yin amfani da wajen sawa na sa tile. Kun ga a yanda ya rike, an da a baya mun sassaka sabulu na gari wanda ake amfani da wajen gogewa, gashi bai fita ba, amma yanzu bari mu sa wannan magani. To gashi bayan mun sa mun dirje, hannu dai nake amfani da har yanzu, ban riga da ma na kai ga sa soso ba ko sosan karfe, da hannu kawai. Kun ga yanda yake, kuma ba sai an bar shi ya wani dau lokaci kafin a zo a goge ba, da an sa za a yi amfani a goge shi. Kun ga yanzu gashi nan yanda yake haske bayan mun goge. Kar ku manta kuna iya danna inda aka sa share domin ku sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, su ma su san da tashar nan, su kuma zo su ma su karu da irin abubuwan da nake koyarwa. To shi ma bayan na gama gogewa, gashi nan na sa tawul na goge, kun ga yanda yayi haske.